'yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar ƙara miƙa godiya ta ga Allah maɗaukakin sarki wanda a cikin ikonsa da falalarsa muka haɗu a wannan zaure mai tarin albarka a wannan safiya ta Asabar 4 ga watan Safar 1443 Hijiriya kuma 11 ga watan Satumba shekara ta 2021 miladiya. Ƙarƙashin kulawar 'yan uwana kuma aminaina manya-manyan malamai kuma a wannan gari a wannan ƙasa tamu da suka kyautata min zato suka kira ni domin taya su abin da suke yi, tare da cewa sun sani ƙwarai, ni ma na sani, Allah ya sani, kowa ma ya sani cewa duk abin da zan bayar su ma suna da shi. Amma ka a ce min wai ina nufin duk abin da Kano take da shi Zaria tana da shi. A'a, har yanzu dai Kano ita ce gaba, amma dai a wannan babin, a iya wannan juz'iyyar, duk abin da zan kawo muku game da abin da ya shafi bayanai akan maudu'in da fadilatu Sheikh Dr. Kabir Al-Akbaru haqiqatan wal asgharu isman ya gabatar, to na san in dai ya shafi ilimi da karatu, to kamar yadda Hassan ibn Thabit Allah ya ji kansa da rahama ya ƙara yadda a gare shi yake cewa wa inna wa man yuhdil qasaid indana kamustabdi'in tamran ila ardi khaybara. Yace mu wanda duk yace zai kwaso waka yace zai kawo ta wurin mu, to kamar mutum ne ya tafi ya cefani dabino yace zai kai shi ƙasar Khaybar ya siyar, kuma kowa ya san dai dabino a Khaybar yake. To alhamdulillah ina gode wa Allah madaukakin sarki awwalan wa akhiran, kuma sannan ina godiya gare su tare da jagororin wannan tafiya, tare da kyakkyawar addu'ar Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai ladan namu zuwa ga makwancin shehin malaminmu fadilatu Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad al-Awwal al-Albani. Allah ya gafarta masa, ya sanya shi a aljanna, balma Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin darajojin da yake ba wa 'yan aljanna, da shi da waɗanda suka gabace mu cikin manya-manyan malamanmu wanda suke da rai, kuma Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, mu kuma Allah ya ba mu ikhlasi. To abinda zan yi magana a kai shine matsayin ƙwallon ƙafa a mahangar shari'ar musulunci. To zan tattauna a nukudodi guda 10 kuma dukansu na rubuta, amma yana da kyau a sani na ɗaya, duk abin da zan faɗa ko mafi yawanci ba nawa bane, na malamai ne, wasu sun yi lakca a kai sun ɗora a yanar gizo, wasu sun rubuta a littattafai, wasu kuma na ji su da kunne na, saboda babu wata bajinta a ciki wadda ni ne da kaina na haɗa ta, ko in ce na nemo ta kafin wani ya nemo ta. Shi yasa a cikin takardar ma na rubuta tansiq wa tartib, ban sa jam' wa idad ba, domin ya zanto kusa da jingina ƙoƙari zuwa ga asalin masu ƙoƙarin. Saboda haka yawancin abin da za a ji la'alla an taɓa jinsa, amma kuma dai ba a taɓa jinsa ba zai ɓuya ba, yana nan a rubuce, wato in an bincika za a iya samu. Sannan sai abu na biyu,
matsalolin da suke kewaye da maudu'in suna da yawa. Akwai matsalar shi kansa wasa ɗin, wasan ƙwallon ƙafa, akwai matsalar kallon ƙwallon ƙafa, akwai matsalar goyawa wani rukuni na irin ƙwallon ƙafa baya, shine kaman team kenan ko club ko wata ƙasa. Bayan nan akwai ƙaunar wani fitacce cikin taurari na ƙwallon ƙafa, sannan kashe kuɗi akan abin da ya shafi al'amarin ƙwallon ƙafa, sannan kuma bugu da ƙari irin abubuwan da suke faruwa a lokacin ƙwallon ƙafa, kamar na fitar da wani ɓangare na al'aura a waje ga mutumin da yake baligi, kamar zama ana yi ko ana kallo har lokacin sallah ya zo ya huce, sannan caca da ake shiga domin a yanki kati domin zaɓar ƙungiyar da kake zaton ita za ta ci, wani ma ya yanki kati ku zo a zuba wanda ya ci ya dace ya zama shine zai samu rabo, da sauran matsalolin da suke da alaka da irin wannan duka su ne na dunkule su na sa musu suna ƙwallon ƙafa. Akwai kalmomin da ƙila za su iya zuwa su dawo a cikin lakcar watakila idan zan faɗi su da turanci galibi an san su, kamar misali a ce league ko a ce championship ko a ce haka dai irin waɗannan kalmomi. To wasu na fi sabawa da su da larabci saboda kafar binciken nawa ta fi ƙarfi a larabci, na fi ba wa larabci muhimmanci wajen bincike, don haka watakila zan faɗe su da larabci, in Allah ya sa na hararo in tarjama su da turanci na Ingilishi ko kuma Hausa gwargwadon iko, abinda ba a gane ba kuma a iya rubuta tambaya, da kace butula me kake nufi, da kace addauri me kake nufi. To nukuda ta farko a cikin nukudi guda 10 yana da kyau mu sani cewa Allah subhanahu wataala bai halicci dan adam dan saboda yayi wasa ko ya more a duniya ba. Allah ya halicci dan adam ne dan ya bauta masa, kamar yadda ya faɗa ƙarar a cikin alƙur'ani cikin suratu az-zariyat aya ta 56, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Dan haka duk wani abu wanda zai ci karo da wannan ibadar ko menene shi, to ya saba wa manufar halitta, saboda bayanin da Allah ya yi game da manufar halitta bayani ne takaitacce bayyananne wanda koda mutum ba malami bane ba zai iya fahimta. To amma jarrabawa takan zo wa mutum da yawa, wani lokacin har ta shafi ibadar sama. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun, a cikin suratul ankabut. Ita wannan rayuwar ta duniya ba wani abu ne ya cika ta ba face wargi da ko kuma face shagala da wargi. Wayannan abubuwan su suka fi komai kawo mutum jin daɗi na kusa a rayuwar duniya, amma ita aljanna ita ce gidan rayuwa ta haƙiƙa da a ce mutane za su gane. Abinda wannan aya take nunawa a taƙaice shine abinda zaka nemi aljanna da shi a duniya shi yafi muhimmanci a gare ka, koda ba shi da daɗi a zuciyarka, tare da cewa lahawun wa la'ibun din Allah ya kewaye duniya da ita, ya cika ta da duniya, ya cika duniyar da ita a matsayin jarrabawa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsana amala. Ba ayyukum ahsanu la'iban ba ko ayyukum awfaru hazzan fil fariqi ba,
waye fi zabar club, waye fi iya wasa, waye fi samun kuɗi, a'a ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku aikin sa zai fi kyau. To wannan shine abu na ɗaya. Nukta ta biyu, kasancewar Allah ya halicce mu don mu bauta masa, kuma wannan bai sa wai rayuwa gaba ɗaya ta zama ibada bace daga farkon ta har ƙarshe. Musulunci yana kimanta walwala ta zuci da walwala ta jiki da walwala ta ƙwaƙwalwa. Duka addinin musulunci ya kula da wannan. Shi yasa za mu ga shari'a ta zo mana da dukkan abin da zai gyara ɗan adam, ya hana masa abin da zai lalata ƙwaƙwalwarsa ko jikinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ke cikin hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, yake cewa inna li jasadika alayka haqqan, jikinka ma yana da haƙƙi. Ma'ana idan akwai wata gaba da take buƙatar sai an motsa ta sannan jini zai iya kewayawa ta jijiya ya kai zuwa gare ta, to jikinka yana da haƙƙin ka motsa wannan gabar. In ka gaji, gaɓoɓinka sun yi aiki sun gaji, suna buƙatar ka huta ka kwanta. In ka ƙi kwantawa ka yi laifi saboda ka cuci jikinka. Sannan za a iya zuwa a far maka a ce za a zalunce ka, to inda yadda za a yi ka tanadi ƙarfi kowane iri, wanda idan an zo zaluntar ka wannan ƙarfin zai iya zama barazana ga wanda zai zalunce ka. Amma dai ba ƙarfin da ya fi kamata ɗan adam ya tare da irin ƙarfin imani da ƙarfi na basira da wayo. To amma duk da haka, dan ka sani hatta ƙarfin jiki ma shari'a bata ce kar a neme shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Furqan, a cikin suratul Anfal yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Kuma ku yi tanadin abin da za ku iya yin tanadinsa. Sai min ta zo don ta fassara maka mastata'tum din, sai aka ce min quwwa, na ƙarfi kamar harbi, da kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara quwwa da harbi, amma ba fassara ce ta takaice quwwar akan harbi ba kawai. Wannan ana nuna maka cewa mafi girman quwwa da zaka iya tanada shine harbi, musamman a lokacin da aka saukar da ayar kuma a yanzu ma. Amma duk da haka kuma al'uwal iktisadiyya za ta shiga ciki, economic power ta tattalin arziki. Idan gwamnati ce ita kuma ƙarfinta hatta yawan sojoji da ƙarfin sojoji da alaƙa ta diplomasiya da ƙawance da manyan ƙasashe, shi ma duk ƙarfi ne. Kuma duk in za ka yi saboda kar wani haka nan izo i hana ka addinin ka, ya hana ka rayuwarka. To a cikin nan za ka iya fitar da, idan akwai wani motsa jiki da akwai wata lafiya da ba za ta samu ba, ko wani ƙarfi da ba zai samu ba sai an motsa jiki, to addinin musulunci bai hana ba. Don haka dai malamai ƙarƙashin wannan ayar da ire-iren ta a cikin ayoyi da hadisai suka fitar da bayanin cewa lallai motsa jiki na da matuƙar muhimmanci, saboda yana ƙarfafa ɗan adam, yana ƙarfafa jikin ɗan adam. Kamar yadda Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama ya bayyana akan cewa motsi na ɗaya daga cikin ginshikin abubuwa na motsa jiki, saboda yakan kori rashin lafiya da kuma abubuwan da ba a so su zauna a jikin ɗan adam. Kuma a yanayi na ɗabi'a ba dole sai an sha magani a narka wani abu ba, saboda jikinka baya rayuwa sai da abinci. Shi kuma abinci yana kunshe da guba, kowane abinci da ka sani yana kunshe da guba. Balma a cikin tsarin da Allah ya halitta maka an-nizamul hadami, abin da ake cewa digestive system, akwai guba da yawa, tun daga enzymes din da ake zubawa abinci a baki, tun daga alhulaimatuz zawqiyya da suke tantance ɗanɗano a baka, zuwa ga gubar da take bujirowa abinci a makogaro, zuwa ga
al-ghudadul asabiyya da ke ɗiga akan abincin zuwa ga al-ifrazat na al-khalaya da suke jikin al-ma'ida, dukkan su nan guba ce ake ƙarawa abincin. shi yasa da zaka dawo da abincin da ka ci in ka kalle shi zaka ga ya tayar maka da zuciya saboda gaba ɗaya ya lalace. To a cikin gubar akwai wacce Allah ya yi mata tsarin da take sarrafuwa da kanta, akwai kuma tsarin da sai ka yi ƙoƙarin fitar da ita. Saboda wata a fitar da ita ta bawali ko bayan gida, wata kuma a fitar da ita ta atishawa, wata a fitar da ita ta gumi, wata kuma dole sai an motsa jiki sannan za ta iya fita. Wannan fadalat ɗin motsa jiki na ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen korarsu a jikin ɗan adam. Kuma motsa jiki kamar da Ibn Qayyim ya nuna yakan sanya wa mutum jikinsa ya zama yayi ba nauyi, zai iya ko sallah ce zai iya yin ruku'u yadda yake so, zai iya balance in yayi sujada idan yana training yana yawan motsa jiki. Saɓanin wanda baya motsa jiki za ga da an fara masa tausa ya fara ihu yana sambatu saboda an danna wani waje a jikinsa wanda asali yana buƙatar a motsa shi amma ba a motsa shi ba. Sannan motsa jiki yana ƙarfafa jijiya, sannan kuma yana taimakawa wajen korar cututtuka da suke zama a jikin ɗan adam. Wannan abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, gaskiya ne. Likitanci na zamani yana gaskata shi kuma yana yadda da shi. A cikin at-tibbun nabawi ko masail ɗin da yayi, maganganun da yayi akan abin da ya shafi likitanci a cikin Zadul Ma'ad da al-Furusiya da wasu daga cikin littattafai nasa da aka fitar da at-tibbun nabawi a cikin al-matbu' minhu a shafi na 185 yake cewa wa amma rukubul khayli ورمي النشاب والسراء والمسابقة على الأقدام فرياضة للبدن كله. yace amma kaga misali hawan doki, wasan hawan doki da kuma wasan koyan harba kibiya da kuma wasa na wato ƙoƙarin wannan ya kai wannan ƙasa ko wannan ya kai wannan ƙasa, kamar abin da ake iya cewa dambe ko kokawa, to irin wa'annan wa musabaqatul aqdami da kuma wasan gudu a ga wanda zai riga zuwa, yace fariyadatul lil badani kullihi. Wa'annan abubuwa ne da suke motsa jiki baki daya. Wa hiya qali'atul li amradi muzmina, kuma wa'annan sukan taimaka wajen guntile ko wajen kakkabe cututtuka wa'anda suke zama a jikin mutum, kal juzami, kamar irin cutar kuturta da wa'ansu cututtuka da ya bayani. To anan kun ji Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rama ya ambaci hatta al-musabaqatu bil aqdam, gudu da kafa. To akwai ka'idar da ya kamata mu gane a shari'a, yawanci saboda hikima irin ta Allah subhanahu wata'ala da ya san dan adam kuma ya san cewa ya aje dan adam a wurare mabambanta, kuma ya yassare musu hanyoyin rayuwa mabambanta, yasa in shari'a ta zo yin bayani ba tana zuwa ne a ko'ina da bayanin daki-dakin abubuwa ba, yawanci sai dai ta ba da sample. Yanzu misali, idan har ya halatta a yi motsi, a yi wasan tsere, gudun tsere, to in ka ga dama za ka iya cewa to mu tseren da za mu yi bari a zo a yi gudun ya da ƙanin wani, daga nan a kai can. Wani kuma sai ce to shikenan bari ya sirka da in an tashi ka ɗauki wani abu ka riƙe shi a hannunka, shi ma wannan ya ɗauki wani abu ya riƙe a hannunsa a ga wanda zai iya kaiwa. Wani kuma zai ce a'a to mu gara wani abu wanda yake gudu mu dinga bin sa, in yi suni da kai a ga wanda zai iya kaiwa. Kowa dai zai iya kawo irin nasa, a ƙarshe dai a haɗu akan cewa za a samu natija da sakamakon an yi tsere da ƙafafuwa. To anan motsa jiki yana da aji a shari'a, amma ajinsa bai huce ka ce masa hanya ce da tafarki na samar da wani abu da shari'a take so ba. Wai motsa jikin ne shari'a take so ba gaya bane, wasila ce.
akwai gaya kamar sallah gaya ce, wasila kuma fa shine samar da wurin da sallar za ta yi daɗi. Yanzu kaga shari'a bata hana a saka tiles ba, amma tiles ba shine manufar shari'a ba. In dai saka tiles din zai taimaka wajen yin sallah a nitsa sai ya zama gwargwadon taimakonsa gwargwadon matsayinsa a shari'a. To ita ma shi ma motsa jiki ba wai shi shari'a take bukata ballantana ta ce muku ga dole irin wanda za ku yi, sakamakonsa take bukata, don haka wasila ce. To kuma duk abin da aka ce maka wasila ne shi ba gaya ba, to ya zama wajibi a yi taka tsantsan, sabo zai iya shiga cikinsa. Gaya ce in dai shari'a ta yarda da abu a matsayin gaya nan ne matuƙa, to za ka ga in dai ta yarda da shi to babu sabo a cikinsa. An fahimta ko? Yanzu kamar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam gaya ce ko wasila? Gaya ce. Cin abinci gaya ne ko wasila? Wasila ce ta rayuwa, amma ba shine rayuwar ba. To da haka kaga salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta kai wanda kake so ba, saboda wasila ce, sai wanda yadda shari'a ta ce ayi. Ai gaya ce afwan. Amma cin abinci fa in kaga dama ka ci da faffe, in kaga wani ya ga dama zai ce maka kwai haka zai fasa shi haka ya zazzage shi a bakinsa, wani kuma zai ce sai ya dafa, wani zai ce sai ya soya. Wasu ma in kaga irin tsarin yadda suke yi zaka sha mamaki kaga wato su ga irin tsarinsu kuma ga yadda suke yi. Saboda haka wannan motsa jiki wasila ce ba gaya ba, ya zama wajibi kuma a riƙe ta a matsayin haka. Shi yasa zaka ga wasu mutane da aka yi a baya, kamar misali mutanen Romans, mutanen Romawa sun ɗauki motsa jikin a matsayin shine ibadarsu, wanda zaka ga kowane mutum ƙoƙari yake yi ya nuna ƙwanjinsa da ya tara shi sakamakon motsa jiki, tara shi da ya saboda motsa jiki. Mu kuma a shari'a an hana ka tara ƙwanji ko ka motsa jiki kawai don ka tara ƙwanji. Shi yasa Allah ya ji kan Abul Fath al-Busti, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Unwan al-Hikam yake cewa ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi litatliba ar-ribha fi ma fihi khusran aqbil ala an-nafs fastakmil fada'ilaha fa anta bin-nafs la bil-jismi insanu. Ya khadimal jismi, ya kai wanda yake wa jiki hidima, kam tas'a li khidmatihi litatliba ar-ribh, ya so nawa kake ta kokarin hidimta wa jiki wai kana neman riba fi ma fihi khusran, kuma alhali tabewa ce da asara a cikin neman riba wajen gina jiki. Kawai burinka ka ci abinci kawai ka yi kyau, ba laifi bane ka ci kai kyan gani, amma ya zama wannan ita ce manufarka, ta yadda in dai ba za ka yi kyan gani ba za ka ci abinci ba, ko da kuwa ƙoƙarin kyan ganin zai iya cutar da addininka, to wannan ya zama asara. Aqbil ala nafsi, yi ƙoƙari ka fuskanci zuciyarka, fastakmil fada'ilha, nemi abin da zai kyautata maka zuciya. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, domin kai ka zama mutum ne fa, ka bambanta da dabba ne saboda zuciya ba wai da jiki ba. In jiki ne dukkan ka ai ba za ka kai dawisu ba, duk ƙarfin ka ai ba za ka kai doki ba, duk saurin ka da hanzarin ka ai ba za ka kai kyanwa ba, duk himmarka ta wajen nema ai ba za ka kai tinkiya ba. Akwai dabbobin da duk sun fika abin da kake takama da shi. Dan haka aqbil ala an-nafs fastakmil fada'ilaha fa anta bin nafs la bil jismi insanu. Da haka kenan ko da zaka motsa jiki, to a wajen motsa jikin ka kula da abin da ya shafi gina zuciya. Saboda haka shi musulmi ya zama wajibi ya san cewa mas'uliyarsa ba iya ta jikinsa bace kawai. Duk wani wasa da zai yi domin motsa jiki, to ya zama wajibi ya zama wannan wasan ba zai shagalar da shi ga biran gina zuciya ba, ba zai shagalar da shi ga biran tabbatar da addininsa ba, kuma ba zai kai shi zuwa ga halaka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna maka muhimmancin jiki, lokacin da yake magana da banu Isra'il, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila idh qalu lin nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا
qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi izuwa har inda Allah subhanahu wataala yake cewa qala inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya ƙara masa yalwa ta ilimi sai da aka yi maganar ƙwaƙwalwa wal jism kuma jikinsa ma yana da ƙarfi. Ashe ƙarfin jiki da lafiyayyen jiki yana ɗaya daga cikin yana ɗaya daga cikin sharaɗai na shugabanci, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake auna shugaba da su, muqawwimat na alƙiyada, abubuwan da za a gwada shugaba da su. Da za ku samu masu neman shugabanci guda biyu duk sun cika komai, sai dai ɗayan ya fi ɗayan lafiyar jiki, to wanda ya fi ɗayan lafiyar jiki in dai babu bambancin lafiyar ƙwaƙwalwa daidai suke a komai, amma wannan ya fi lafiyar jiki, to wanda ka ɗau mai lafiyar jikin akan wancan. To shi kuma lafiyar jiki sai da motsa jiki, sai da kula da abin da ya shafi ita lafiyar jiki ɗin. To idan mun fahimci wannan, to ya kamata mu tafi abu na uku, shine ita ƙwallon ƙafa. Duk wanda zai yi ta'arifinta zai gaya maka cewa wani wasa ne na motsa jiki. Wannan shine nukta ta farko a ta'arifin ƙwallon ƙafa. Wasa ne na ɗaya kenan na motsa jiki, to sai kuma bayanai su biyu da ake yin sa kaza da kaza da kaza da kaza. Bai taɓa aƙida da addini ba ko ƙwallon menene ba laifi ba ne. To mu dawo mu kalli ita ƙwallon ƙafa, shine abinmu na uku. Mecece ƙwallon ƙafa ko kuma yaushe aka fara ta? Tunda an ce tawdihul wadihat min al-mu'dilat, duk abin da aka san shi ka ce kuma za ka ƙara sanar da shi sai ka ɓatar da shi, sai ka sa mutane ma su shiga wani yanayi. Ba sai mun yi ta'arifin ta ba, amma dai kamar yadda mauki'in Wikipedia akan yanar gizo ya faɗi tarihin fara ƙwallon ƙafa, cewa wani wasa ne da ɗaɗɗe da aka fara shi kusan a bisa hasashe shekara 2500 kafin shekarun miladiya, tun kafin shekarun miladiya, wanda yanzu shekarar miladiya ta kai 2021, in ka ƙara da 2500 kaga ya zama kusan 4540 da wani abu shekarunta kenan a duniya. Asali waɗanda suka fara yin ta su ne tsofaffin mutanen Sin, mutanen China, wanda suna yin ta idan aka buga tsakanin wannan rukunin da wannan rukunin, to inda suka cin sai a yi musu walima a karrama su, waɗanda kuma suka faɗi aka cinye su a yi musu dukan tsiya. Su a haka ta faro. Kun ga Allah ya rage wa aya zaƙinta kenan ko da an ci gaba a haka, in ka san cewa an fi ƙarfinka ba za ka shiga ba. Yanzu misali aka ce aka yi da Inter Milan da misali kamar mu ce da AC Milan 'yan gari 'yan ƙasa ɗaya, to idan Inter Milan suka ci AC Milan, to sai an zane 'yan AC Milan gaba ɗayansu an musu ɗan banzan duka. Su kuma Inter Milan sai a yi walima a karrama su. Da haka ake yi. Sannan ta dawo mutanen Yunan, mutanen Greek su ma suka karɓe ta, da kuma mutanen Japan kusan shekara 600 kafin haihuwar Annabi Isa. Sannan mutanen Misra ma suka karɓe ta shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa. Sai dai irin tsarin da suke ya sha bamban da tsarin da muke gani yau ana yi. Wannan tsarin da muke gani yau ana yi an assasa shi ne a ƙasar Ingila. A shekara ta 1000 kenan da 16 miladiya, shekara kaman 1014 ko da 15 kenan, a lokacin da mutanen Ingila suka kori mutanen Denmark daga yankinsu,
to sai suka shigo da wasan ƙwallon ƙafa a tsakaninsu, amma ƙwallon ƙafan ana yi ne da gawawwakin mutanen Denmark. Don haka sai wannan in aka cire kan wannan sai a buga wancan, wannan ma sai ya buga wannan, wannan ma sai ya buga wannan. Wasu kuma su yi da ƙafafuwa, wasu kuma su yi da ragowar jiki, duk abin da ya samu, saboda an yi wa 'yan Denmark kace-kace. Wanda ya karanta tarihi ya san ma'arakar da ta faru tsakanin Danimarkiyin da kuma mutanen Ingila tun lokacin tsofaffin turawan Anglo da suke Ingila. To a haka daga baya, saboda kun san Ingila ta yi tashen addini kamar yadda za mu zo mu ji, ta yi tashen addinin Kiristanci, musamman ɗariƙar Anglican. To sai aka zo aka hana yin wasa da wannan gawawwakin na mutanen Denmark saboda dalilai daban-daban. Wasu dalilan suna koma zuwa ga addini, wasu kuma dalilan suna koma zuwa ga lafiya. Har ƙarshe ma aka sanya uquba cewa duk wanda aka ƙara kama yayi ƙwallon ƙafa za a ɗaure shi. An saka doka ta sanya mutum a kurkuku. Wannan ya faru ne a shekara ta 1116. Idan muka koma tarihin ƙwallon ƙafa tun daga wannan lokacin, za mu ga an sake dawo da ita, an kyautata tsarinta a shekara ta 1710 a Ingila, sannan 1857 aka fara kafa kulab na farko a duniya, wanda shine kulab ɗin da ya fi kowanne daɗewa, wanda jim kaɗan bayansa aka fara La Liga, shine a dauril Itali, wato gasar manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ke Italiya, saboda sun fi kowa daɗewa. Kuma ko a tarihin ƙwarewa a ƙwallon ƙafa, ai yanzu ne ma aka fara samun wa'anda hakikatan za a iya cewa sun fara shigewa gaban Italiya ko, amma har izuwa gasar ƙwallon ƙafa ta cin moɗar duniya ta 2006, ana tunanin duk wani ɗan ƙwallon ƙafar da bai yi kwantiragi da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Italiya ba, to bai zama hamshaki ba da cikakken ɗan ƙwallon ƙafa. An yi lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta tattara 'yan wasan da duk duniya babu kamar su, kuma ba a daɗe ba. To kuma tun a wancan lokacin bal ɗin take da tasiri a yankinsu. Argentina an fafata da ita, Brazil a ƙarshe-ƙarshe an fafata da ita, an fafata da Faransa tun da daɗewa, wanda kuma sai yanzu ake samun irin su Holland da sauransu, su ma duk suna tasowa. A 1862 shine ita ce shekarar farko da aka fara samar da dokoki. Da ai in ka fusata ma za ka iya ɗaukar bal ɗin da hannu, kuma in mutum ya yi maka abu za ka iya dukansa ko ka naushe shi. To amma sai aka fara samar da dokoki na cewa idan mutum ya yi kaza sai an yi kaza, in ta fita a wuri kaza. Da in bal ta fita ta gefe, kawai duk wanda ya riga ɗauko ta shi zai buga. Amma yanzu kaga in ta fita, wanda ya fitar da ita to 'yan wancan garin ne za su samu damar karɓar ta su doka. Da ba a san wani free kick ba, al-rakla al-hurra, ba a san wani penalty ba, abin nan raklatul jaza, ba a san wani irin wa'annan abubuwan duk. To 1862 aka fara fito da ita. A 1865 aka hana mai tsaron gida cewa idan ɗan uwansa ya bugo masa bal kai ya kama ta da hannu. Kun ga yanzu idan ana yi tsakanin Manchester misali da Real Madrid,
to sai ɗan Manchester ɗin sai ya juya sai ya buga wa golansa goalkeeper ɗinsa. In goalkeeper ya kama da hannu me za a yi? Ya yi kuskure ko ya aikata zunubi, kuma wannan zai janyo kamar ɗan wasan garin ne ya taɓa ta da hannu a rukuni na 18 18 kenan. A 1867 aka ƙirƙiro ba a yadda da laɓa ba, shine abin da ake kira at-tasallul ko offside. Daga nan aka ƙirƙiro shi a 1872. A da can kafin 1872 bal ɗin katin ake wa'yansu iri da wata mata fi ƙarfin girman 'yan ƙwallon, amma a 1872 aka kawo size na bal na bal ɗin da sai ta kai wannan size ɗin sannan za a taka leda da ita, wanda spherical ɗin shi chart ɗin na bal ɗin shi spherical chart ɗin ai yana da degrees ɗinsa ko ta ko'ina 360 degree ne ko to wanda yake a irin tsarinsa na yanzu a 1872 aka ƙirƙiro shi. A 1875 kuma haka dai shekaru na ta shekaru har zuwa inda aka ƙirƙiri FIFA, aka ƙirƙiri wa'yansu daga cikin ƙungiyoyi domin su kula da tsarin yadda ƙwallon ƙafan zai ci gaba. Ƙarshen tarihi dai shine a 1992, shekarar da aka yi munnar cika shekara 500 da korar musulunci daga yankin Turai ta gabas da ta tsakiya a Barcelona a Spain kenan. To a wannan kuma shekara aka ƙirƙiri fara yin World Cup na mata, da lalacewa ta lalacewa har da na mata ma. To wannan a taƙaice tarihin yadda bal ta faro kenan. To kamar yadda muka sani muka ji a wannan ɗan tarihin da na kawo, wannan shine nukudan mu ta hudu a cikin nukudi 10. Za mu ga ƙwallon ƙafa ta shiga garari a ƙasashen da suka karɓe ta a karo na farko a lokuta mabambanta. Mun ji sama da shekara 4000 tana nan, mutanen China, mutanen Greek, mutanen Roma, mutanen Misra, mutanen Turai, amma duk ciki baka ji inda ta gangaro inda musulmai suke ba. Sai dai zaka iya cewa Misra, amma Misra tana da tasiri na Kiristanci tun a lokacin, so babbar coci ta duniya ta gabas a can take, ta Kibdawa. To amma a shekara ta 1314 da 1349 da 1447, wayannan a jere shekarun nan 1314, 1349, 1447 duka an taɓa sanya dokar hana ƙwallon ƙafa a Ingila. Dalili ku shine parliament na Ingila ne yake rattaba hannu akan dokar, kuma hikimarsu ta hanawa shine saboda tun fitowar ƙwallon ƙafa ta zo ta mamaye wasan polo da ake yi da wasa da ake yi na tseren dawakai, kuma sun fahimci cewa mahimmancin wasan tseren dawakai ya fi akan na ƙwallon ƙafa, kuma babu wata hanya da ya kamata a bi a ceto mutane sai a hana ƙwallon ƙafa. Ka je ka duba tarihi za ka ga waɗannan shekarun 1314, 1349, 1447 duka an taɓa haramta ita ƙwallon ƙafa ɗin a ƙasar Ingila. Daga cikin dalilan da suka sa kuma akan hana, saboda suna ita ƙwallon ƙafan ta shagalar da matasa da yawa daga zuwa coci ranar Lahadi. Alhati shabab an salatil ahadi fil kanisa. To saboda ƙarfin da coci take da ita tun a wannan lokacin a nan Turai musamman a Ingila, yasa ba ma daga parliament ba, daga fadar sarauniya aka haramta ƙwallon ƙafa, kuma aka tanadi doka ga duk wanda aka ƙara kamawa yayi. Sai daga baya ne a hankali ƙwallon ƙafa take dawowa. Yanzu kun ga mun taho mun ga hatta su kansu iyayen gidan na yaranmu ga yadda bal ɗin take a wurinsu. Tana hana zuwa coci ranar Lahadi, tana shagalar da mutane sun fara mantawa da mahimmancin wasan tsere.
wannan dalilan yasa a waɗannan shekarun aka haramta ta. Sai mu tafi na biyar, mun yi rabin lakcan mu kenan. Mu duba halin da muke ciki a yau da kuma yadda bal take a wurinmu. To mun yi bayani cewa ita bal in za a yi tarifinta za a ce maka wani wasa ne na ɗaya kenan, na motsa jiki na biyu kenan, su suka fi muhimmanci a wajen da ake yin sa kaza da kaza da kaza. To kusan mu yanzu al'amarin ya huce maganar wasa, abin ya kai zuwa ga biyayya makauniya, abin ya kai zuwa ga soyayya ta ba gaira ba dalili, kai wani lokacin ma abin ya kai zuwa ga ibada, abin ya kai zuwa ga aƙida wacce take iya bayyana a fuskan mutum, ta bayyana a tufafinsa, ta bayyana a tafiyarsa, ta bayyana a shakalin askinsa, ta bayyana a rawarsa, ta bayyana a duk wani abu da yake yi. Akwai mutumin da saboda tsabagen san Brazil da yake yi, hatta carbi ma irin wannan da suke ja nasa yalo ne. Wannan na ga muku na san shi ne, ba wai hatta takalmi ba zai sa takalmi ba sai wanda hancin takalmin yake yalo ne, komai muninsa da lalacewarsa. To kaga misali mas'alar ta wuce kuma wasa, ko ta kuma koma aqida. Tunda yanzu aka ce maka 'yan khawarij wata aqida ce wacce take da ƙudiri, take da kamanni, take da wasu tasarrufat. Mutum ya haɗa su a ce masa ya zama ɗan khawarij. To ita ba wannan ƙudiri ne a zuci cewa shi in baka kaza, misali in yana son, misali idan yana son kaddara yana son Chelsea, to akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ba sa ga maciji da Chelsea. To daga cikin rukunai na son Chelsea fa to kuma sai ka ƙi wa'annan ƙungiyoyin ko suwaye su. Na ɗaya kenan, ko da za a baka kyautar rigarsu to ba za ka sa ba. Sannan daga ciki sai kana kaza, to kaga an haɗa aƙidu da ayyuka da sauransu. To al'amarin ya huce misali wasa, ya koma zuwa ga bin wani Allah. Za ka iya ganin yaro yana yin wata rawa, ka tambaye shi sai ce maka ai wane ne in ya ci bal shi ma haka yake. Yanzu in kun tuna lokacin da aka tafi Olympic a 1996 ga waɗanda suke da shekaru, kun san a lokacin Janar Sani Abacha Allah ya ji kansa, an kwashi malamai waɗanda wai za su tafi su yi addu'a. An kwashi malamai na musulunci masu addu'a irin masu carbi da sauransu. An kuma kwashi fastoci, fasto su ma an da fada an tafi da su. Ko ba haka ba? To ai kun kula akwai wata waka da aka dinga yi lokacin in Najeriya ta ci bal. Wa zai iya tuna wakar? Da Yarabanci ake yin waka. Ko to kiristocin Yarbawa ne suka fara yin ta. Ana oshe oshe o oshe o, ba mun an gode ba kenan ko? Sai a ce menene? To ai shi baba din da ya addu'ar kiristanci aka ci nasara a ganin su, shi ake godewa. To mu kuma sai ka zo a cikin Zazzau ko a Kano ko a Katsina ko a Kaduna ko a Sokoto ko a Zamfara ko a Kebbi, sai ka ji mu ma kuma mu musulmai ne amma muna godewa fada, saboda fada ya ce da sura yayi addu'a kuma a ƙarshe ya ce a cikin sunan Uba da Ɗa da Ruhi mai tsarki. To wannan muna gode masa kenan. Kaga abin ya koma ibada kenan ko? To sannan abin kuma ya kai ga ana fifita ita ƙwallon ƙafan ma fiye da ambatan Allah. Idan ka zo ƙwallon ƙafa kafin ka ji an ambaci Allah so ɗaya, ka ji an yi ashariya ya kai so nawa. Ya kai haɗuwa da mutanen da kwata-kwata babu Allah a cikin ransu. Gashi kuma manzo Allah sallallahu cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi na Abu Sa'id al-Khudri yake cewa la tusahib illa mu'minan wa la yakul ta'amaka illa taqi. Karka kuskure ya zama abokinka ba mu'mini bane. To kai da kanka ka san dan iska ne a kusa da kai, kuma shine abokinka, kuma shi kake so ka je ku yi labarin club din da kuke. Wannan duk imaninsa da addininsa, to fa in dai ba club din ku daya ba fa ruwanka da shi. To kun ga inda
ƙwallon ƙafa ta zama a yanzu. Ballatana idan ana yin wani league haka ko Champion League ko Premier ko La Liga ko Serie A ko wani daga cikin irin waɗannan kofunan da ake yi, ko ana World Cup. Ya kaga kenan kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul An'am, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun wa lad-darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun afala ta'qilun. Rayuwar duniyar nan gaba ɗaya ba abin da ya cika ta face wasanni da wargi, amma aljanna ita ce tafi alkhairi ga waɗanda suke da takawa, da haka ita ya kamata su tsaya su nema ba wai ƙwallon ƙafa ba. Afala ta'qiluna, yanzu ba za ku hankalta ba? A nan ne za mu ga cewa haƙiƙa maƙiya ɗan adam umuman sun ci nasara wajen rataye zukatan mutane gaba ɗaya ta tattara zuwa ga wata fata da aka hura mata iska, wanda idan ta tashi sai ta tashi da zuciyarsu, in ta faɗo sai ta faɗo da zukatansu. Kaga wannan ya zama shagala ce, cikakkiyar shagala da rashin hankali da tunani. Mutum ya taƙaita tunaninsa gaba ɗaya zuwa ga wata 'yar fata wacce aka hura ta, in ta yi gabas ya bi ta, in ta yi yamma ya bi ta, in ta yi kudu ya bi ta, in ta yi arewa ya bi ta. A kanta zai gina ƙiyasinsa da tunaninsa. Da abin na wani muddar lokaci ne kaɗan wanda za ka yi ka daɗe baka maimaita ba, da sai a iya cewa la'alla akwai dama-dama, amma abin har ya huce ya zama sara da ɗabi'a. Ba za ka gane haka ba sai ka ga yadda maƙiya ɗan adam, maƙiya Allah suka shagalar da duniya gaba ɗaya da abin da ya shafi wasanni. Yanzu misali, a shekara kawai tsakanin shekara 1 zuwa shekara 4 at global level, a tsari na a duniyance, akwai gasa 15 wacce kuma an sa ta a lokuta mabambanta. Misali, akwai friendly match da ake haɗawa, wanda FIFA tana shirya wannan friendly match ɗin lokaci bayan lokaci, tana jagorantar su. A haka kafin a kai zuwa ga World Cup ko Mundial da Faransanci, kafin a kai zuwa ga World Cup an yi wani adadi na friendly match, wanda kuma kasancewa yanzu an gama tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza, ko kulab kaza da kulab kaza, to kuma saura kulab kaza da kulab kaza, saboda kar a zauna lafiya. Da an gama Badar sai a tafi Uhud, daga nan sai Ahzab. Ka sami yaro yanzu shekararsa 18, amma zai iya gaya maka a wasan da aka yi tsakanin Belgium da Costa Rica a 1994, watakila ko uwarsa ba ta yi aure ba a lokacin, in shi ne ɗan fari. Ai Costa Rica ta buga 3-3-4 system ne, double striking, wane shine yayi kaza, wane shine kaza, duk kullit tafasil. Ya iya tahlili na fitar hankali. Zai ce maka ai a World Cup 1998 a final ɗin Brazil da France, da aka ci Brazil 2, ai matsalar ta wane ce da wane, ba fa shi da rai a lokacin, in kuma ma an haife shi yana jariri fil mahdi sabiyan, kuma zai maka rantsuwa akan ba dan wane ba da kaza ne. Amma yanzu ka ce masa in yana karatu, yana kasa akwai masu karatun Qur'ani da komai, ka ce masa zo maka jarabawa hadisai 10 a cikin 40 hadis. Al hadith al awwal an waye, yace baka an Umar bin al-Khattab, rawahu waye, kila yace ba Bukhari da Muslim, wannan an ji bale. Al hadith al thani fa yace ya manta. In ya iya yace maka an Umar aidan, waye rawaito shi, rawahu Muslim. Hadisi na uku fa an abi Abdurrahman Abdullah bin Umar, waye rawaito shi, Bukhari da Muslim. Hadisi na an Abdullah bin Mas'ud, waye rawaito shi, Bukhari da Muslim. A haka ya kai maka zuwa hadisi na 10 an Abi Hurairah radiyallahu anhu, rawahu Muslim. Inna Allah ta'ala tayyibun. Wallahi wani ba zai iya ba, amma zai faro maka in ya dawo maka gida Najeriya, ya sanya wace shekara Sam Okaraji ya mutu, me yasa ya mutu, kwallo nawa ya ci a Nation Cup na shekara ta 1980 kaza,
yau duka ya iya, ya san wa'annan bayanan, amma kuma abin da ya shafi addinin sa bai sani ba. kun ga ana yin friendly match, sannan akwai wannan con IFA da ake shiryawa da FIFA take shiryawa, sannan kuma akwai kofin Florida, sannan akwai Intercontinental Cup, sannan akwai kofin da ake sawa, gasar kofi da ake sawa na America, sannan gasunan dai masu tarin yawa, kusan kwallaye 10, wato wasanni nau'o'i 15 gasa daban-daban. Idan muka dawo Afirka, har yanzu dai akwai gasa nau'o'i 6 wanda ake karaɗe su a tsakanin shekara 2 kafin a sake maimaita Nation Cup zuwa wata World Cup ɗin. Akwai Nation Cup, akwai manya-manyan club da suke Afirka da su ma suke yi, sannan akwai league da ake yi na Afirka, sannan akwai ƙungiyoyi na Afirka su ma da suke shiryawa da dai sauransu. Akwai Super African Cup, sannan kuma akwai Qualifying World Cup, wanda duk in ka kalli wannan to kuma ana jira ka zo ka kalli wannan, ana jira ka kalli wancan, ana jira ka kalli wancan, kuma duk kallo sai ka yi asara. Yanzu da za mu koma analysis ta fuskar tattalin arziki, irin asarar da ake yi, Allah da za mu taɓa wani abu a ƙarshe za ka ga irin asarar da ake. Balle sai kuma a zo batun Asiya, wanda su kuma Asiya tun da dama an fi nufinsu da masifa fiye da mu, su kuwa nau'o'in gasa 18 ne, su har sun wuce makaɗi ma da rawa na Asiya kenan. Yanzu ka je Saudiya ka ga yadda ake yi akan harkar bal. Yanzu ka je ka jarraba, ka je Makka a bakin harami ka ce ka san Ahmad Musa, wallahi wani sai ya gayyace ka cin abincin dare a ranar. Masha Allah, ta'rif la'ib Ahmad Musa, wallahi la'ib mumtaz jiddan, wallahi alhamdulillah. Amma da zaka zo ka ce ana min talamizati Sheikh Muhammad al-Awwal al-Albani alladhi afna umrahu fi ta'lim an-nas as-sunnah wa manhaj as-salaf, ina ruwansa da kai? Wannan kai ta shafa. To ballantana kuma inda za mu zo a Turai, to Allah na tuba, ku gafarce ni in yi wani karin magana da Bahaushe yake yi, wata mata yi tusa bare mai ciki. Turai nan ne asalin gidan abun, to amma su kuma gaba ɗaya butulat ɗinsu nau'o'i 4 ne kawai, nau'o'i 4 ne kawai. Amma a cikin nau'o'i 4 nan gaba ɗaya duniya ta tattara a nan. Misali yanzu Premier League da ake yi na club na Ingila, club 20 ne, kuma kowane club a cikin rukuninsa zai yi wasa 38. Za a fara a watan August, ka wanda aka fara yanzu August, a ci gaba har a kai Disamba, a shiga January na shekara mai zuwa, February, March, April, May, sannan a gama. Don haka aiki ne a gabanka kafin ka gama kallon wannan Premier League din. Kana tafa kana sanin suwaye suka ci, suwaye suka yi asara. To ka lissafa min 38 so 20, kuma kowace mubara, kowane match guda ɗaya, idan ba a tafi zuwa extra time ba, tare da lokacin da ake bayarwa na injury time, mafi karanci shine minti 90, to 90 so 20 so 38 ga duk wanda ya kalli Premier League. To kuma ka san ana samun a cikinmu da almajiranmu, kai hatta malamai ma da sarakunanmu da shugabanninmu, wanda baya fashin ko ɗaya daga cikin wannan 38. In ka gama da Premier ka zo La Liga na Italiya, shi ma club 20 ne, kowane club kuma zai yi bal 30, zai wasa 38. Sannan ka zo Serie A na Italiya, shi ma nafsu shay. Sannan ka zo na Faransa, shi kuma na Faransa club 18 ne, kuma kowanne zai yi wasa 34. Sannan sai ka zo na Germany, wanda ake ce masa Bandos na Germany, shi ma club 18 ne, kowa zai wasa 34.
sannan a zo na Portugal. Ka lissafa mun a wayannan abubuwan guda 6 za ka yi su a cikin August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. A wata 10 ake so ka yi su. 10 kamila. Ka ga wannan, ka ga wancan, ka ga wannan, ka gani, wani ka gani live, wani kuma ka gani bayan an yi an gama, ballantana kuma yanzu da muke da data. Wani kuma bayan ka zo ma sannan highlighting din da aka yi ka zo ka bi, ka sannan ka sai jaridu, ka dinga bibiyar labarai akan yanzu ya aka yi, kuma me zai faru, me ya faru. Ka san al'amarin ya fita daga wasa da motsa jiki ya koma wani abu daban kuma. Sannan bayan nan kuma fa akwai Champion League wanda za a tara zakakuran a kuma zo a yi kalubale a yi gudun ya da kanin wani. Sannan kuma bayan nan akwai Europa na su can na abin nan shi ma wanda za a zo a yi a ɗauki na 5 da na 6 wanda suka zo na 5 da na 6 wanda za a tara kusan tim 48 su kuma za su zo su buga bayan duk ka kalli wa'yancan na ƙadan wannan sai kuma ka zo kalle su na si'atan. To kaga anan duka in ka gama kuma akwai babban alhajjul akbar yawmal furqan yawmal taqal jam'an yace world cup. Ita kuma duk wani wanda ya isa duk ya je a gama barje gumi bayan shekara 4 kuma a zo a biya bashi, wanda ita kuma world cup bayan shekara 4 ake yin ta ko, wanda ana yin wasa 64 kuma ba wani lokaci wani awa da ka sani da ba a sa wasa a awa. Wata a sa ta 2 na dare, wata 3 na dare, wata 4 na dare, mu a nan kenan, wata 12 na dare, wata 8, wata 7 na safe. Kuma wallahi haka dole za ka takura wa kanka akan sai ka tsaya ka bi ka kalla. Wannan shine abu na 6. Abu na 5 afuwan rabin lakcar tamu game da abin da ya shafi yadda bal ta koma a wannan zamanin. Mun yi magana akan motsa jiki, mun ji ita ma motsa jiki ce to amma kuma ga halin da ta tsinci kanta a yanzu. Sai abu na 6 shi kuma wani irin tasiri ita bal ɗin ta yi wa rayuwar mutane ala wajahil khusus. To inda za mu raba aspect na rayuwa mu kalli ɓangaren tattalin arziki, mu kalli ɓangaren zamantakewa, mu kalli ɓangaren siyasa, mu kalli ɓangaren addini, mu kalli ɓangaren ƙwaƙwalwa, za mu ga duk wani ɓangare da ka shiga sai ka ga ɓannar da bal ta yi, ɓallon ƙafa ta yi. Misali, akwai authentic report ko analysis da aka bayar lokacin da aka yi World Cup a Germany, wanda rahoton ya nuna cewa kasuwanni na hannun jari da kuma kasuwanni na tsaye na duniya gabaki ɗaya sun girgiza sakamakon rubdugu da aka yi da kuma mai da hankali akan shirye-shirye da kuma fuskantar wasannin nan guda 64 na World Cup da aka yi. Kuma a lokacin da aka yi World Cup din an ba da rahoto akan cewa da yawa ma'aikata musamman a Turai da ƙasashen Larabawa sun samu matsala da shugabanninsu wajen halartar aiki da safe. Saboda mutum ya kalli match 2 ko 3 da daddare, ya tashi da safe yana ciwon kai ko bacci ya kwashe shi bai tafi wurin aiki ba, ko kuma ya je wurin aikin irin kokarin da yake yin a wajen aikin ya gaza yin abin da ya kamata. Haka zalika a Singapore suka fitar da wani rahoto a wancan lokacin mai matukar hadari akan cewa kasuwar properties, kasuwar filaye da gidaje gabaki ɗaya ana barazanar rugujewar ta sakamakon shagalan mutane da abin da ya shafi al'amura na bal. To haka zalika a ko'ina ma duk lokacin da aka ce ana yin wata kaka ta ƙwallon ƙafa, to in ka koma ta fuskar tattalin arziki sai kaga an samu matsin lamba, wasu al'amura sun tsaya. Haka zalika an samu labari cewa
lokacin da aka fuskanci kaka ta wato ƙwallon ƙafa tsakanin May zuwa June, irin tashin gauran zabi da waɗansu kayayyaki suka yi sakamakon fuskantar kaka ta World Cup ya janyo hankali, ya sa masu bincike sun yi ta bincike kuma suka gano cewa kayan suna tashi ne daga shekarar da za a yi World Cup daga watan May to kuma sai watan June sai kuma su sauka. Wannan ta fuskar tattalin arziki kenan kaɗan daga ciki. Sannan ta fuskar aƙida, akwai mutane a nan Najeriya, balma a arewacin Najeriya, da idan tim ɗin da suke in aka tayi za a yi La Liga ko Premier League ko whatever waɗannan abubuwan, to wani musamman masu raunin imani, wani zai tashi ya kiyamar laili saboda Allah ya sa tim ɗinsu ya ci. Wannan idan ya zama yana da orientation na kiyamar laili kenan. Na san kuma kun taɓa ganin wanda ya haka, ko ba haka bane? Amma maganar harkar Filistin, maganar Burma, maganar Fitami, maganar Arakan, maganar abin nan, maganar ƴan uwanmu da ake zalunta a ina, ba ruwanka da ita. Amma abin da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa aka tashi ka kiyamar laili, to wannan ma ai wali ne wanda zai kiyamar lailin. Wani zai tafi wajen boka ne akan ai masa aiki, yana nan fa Najeriya. Shine naji wani mai barkwanci, mai irin maganganun barkwancin nan, yi wata magana ta burge ni sosai a hankalce. Yace dan wasa ne fa, ina jin duk kuna gani a social media. Yace dan wasa ne, dan wasa wanda albashinsa na mako ɗaya zai ci da ƙauyen ku gaba ɗaya, zai ci da ƙauyen ku kakaf. In aka faɗi nawa yake samu, zai ci da ƙauyen ku. Yace watakila ma siyo shi aka yi, kai ka biya naira 100 ka shiga gidan kallon bal, kana zaune akan benci, sai shi fa ko ya ci ko bai ci ba fa sai an biya shi wannan albashin. Yace ya taho da bal ga shiga gola yana diri-diri, a madadin ya buga ta shiga raga sai ya buga ta sama ta yi oba. Yace kana zaune akan benci zai ga ce kaga banza jaki. Yace to kai da shi waye jaki? Kaga a hankalce kai da ka faɗa haka kai ne jaki. Shi bai san ka ba, bai san garin ku ba. Lokacin da aka yi yayin David Beckham, wata hira da aka yi da shi a BBC idan ban manta ba, lokacin ya fi kowane ɗan wasa shahara kamar shekaru 10 baya. Aka ce masa, dama ba musulmi ba ne, aka ce shi wa ya fi tsana, ya ce musulmai ya fi tsana. Aka ce to ai kuma mafiya a ihsa'iyya da aka yi statistically an ga cewa musulmai su suka fi son ka. Ya ce wannan shi bai shafe shi. Kuma a irin tashoshin nan na rashin mutunci na Turai, akwai tashar da ta taɓa yin gasa tsakanin shi David Beckham ɗin, ɗan Holanda ne ko? Ɗan Ingila ne? David Beckham ɗan Ingila ne. Tsakanin shi da Allah wa ya fi supporters, wai da ƙyar Allah ya fi shi da wasu ƙuri'u. Kai kuma a lokacin ana ta cewa sai shi sai shi sai shi. Kaga ta fuskar aƙida kenan. Layuyi ka gan za a fita bal ɗin, yanzu ko a nan irin kofin ƙalubale challenge ko waye ko irin wannan da ake buga wani divisions ɗin nan, in kaga irin tsafin da ake yi a jefi mutum ma a ƙafa, a tura wa mutum aljanu kawai saboda wai ya taso yana ku duba ku gani mana duk 'yan wasanmu da suke tasowa, in ka lura za ka ga yawancinsu ana jifansu, jifa iri daban-daban. Ya ga mutum da ya fara abin nan ƙarshe an kai shi ƙasa. To kaga irin abin sharrin da ita bal take haifar mana kenan. Bayan nan akwai rigunan da muke sawa, wanda yawanci rigunan zaka ga wasu akwai cross a jikinsu, amma kuma yaro zai sa su kuma yayi sallah. Akwai club ɗin da saboda girmama cross da suke yi shine taken su, kuma haka zaka ga muna sawa ko a jikinmu. Manzo Allah sallama yayi umarni duk inda aka ga, ya umarci sayyidina Ali duk inda ya ga wani gicciye sai ya kai shi ƙasa, kuma haka sahabbai suke ba sa taɓa yadda su gani, balle su ɗauka
su sa a cikin jikinsu. To haka zalika kuma a sakamakon bal idan ka ji irin asarar kuɗi da mu muke yi al'alamul islami, abin zai baka mamaki. Sannan bugu da ƙari irin caca da ake yi, wani da can a labari muke ji a ƙasashen inyamurai, amma yanzu an wayi gari a cikin gari kamar Kano, a kasuwa kamar ƙofar ruwa, wani ɗan banza zai zo ya buɗe kantin caca, mutane su zo su dinga yanka. In za a yi siriya a ganin ka waye zai ci, sai ka zo ka yanka, in ka yanka sai kuma ka biya kuɗi. Farkon da na fara ganin wannan ni a wani gari na gari ne ya bani mamaki, ko a Nasarawa ne, ta Nasarawa state ne ko a ina ne, ashe a Kano ma ana yi. Ƙarshe sai da aka zagaya da ni aka nuna min shagon da ake yin wannan cacar a ƙofar ruwa a Kano. Abin zai baka al'ajabi. Na san kuma nan ba za ku rasa ba wannan betting din da ake yi, banda kuma wanda ake yi tsakanin abokai da abokanai. A unguwanmu akwai wanda ya saka kaninsa, wallahi ya ce ya sa kaninsa, ya ba da kaninsa in dai aka ci Brazil, kuma aka ci Brazil din. Ƙarshe sai da aka shiga aka yi ta magana ana ta ba da baki. To kun ga irin tasirin da ita shi ƙwallon ƙafa ya mana a hankalce, a addinance, banda kuma sanda za a shiga stadium kafin lokacin sallar la'asar, kuma har magariba ma ba a gama abin nan ɗin bal ɗin ba gaba ɗaya, saboda ƙila ba za a take ƙwallo ba sai bayan la'asar sosai. To dole ka shiga ka nemi wurin zama ka zauna. To in ka shiga ka zauna an fara bal ɗin nan ƙarfe 5, to kaga a lalace in ba a yi ɓata lokaci ba da wani abu, to sai an yi minti 90, kun ga sai an kai dab da magariba kenan. Ana gamawa wani lokacin ma, musamman a lokal wacce muke yi ma, busawa shine kiran sallan magariba. Ana kira, ladan yana kira, to shine za a dakatar da bal ɗin a lokacin. To a lokacin jiki yayi kace-kace, ga gumi, gashi tsakanin filin zuwa gida akwai tazara, sai kuma a taho zaka ga suna zabga samari suna wucewa ana sallah. Magana su je karatu ma bata taso ba. To a lokacin nan za a je a dan huta, sai dab da isha ma tukunna wani zai yi alwala sannan a zo a yi sallah. To kun ga irin tasirin da ita bal ɗin ta yi mana. Sannan idan da zaka koma kuma diplomatically, ka ji irin yadda ƙasashe suke ɗaukan nauyin abubuwa na bal. Yanzu ka bi rahotannin da ake bayarwa game da progressive report na shirye-shiryen yin World Cup ɗin nan mai zuwa a Qatar. Ka ji irin mahaukatan kuɗin da Qatar ta kashe kafin ta samu dama ma a rashahata, ya zanto sunanta ya fito a matsayin wacce za ta karɓi baƙuncin. Ka ji mugayen mahaukatan kuɗin da take kashewa. Sannan kamfanin Coca-Cola, wanda kuma muke tara kudin Coca-Cola kun sani, abinda suka kashe a wata World Cup guda daya dala miliyan 28 saboda su yi musharaka a wani daga cikin activities na World Cup din. Sannan a abin da ya shafi talla da sanya tambarinsu a wasu daga cikin jerseys na 'yan bal din, sun kashe dala miliyan 60 million dollars. Haka zalika wato Yahoo, kamfanin Yahoo na masu Microsoft, abinda suka kashe shi ma akan abin da ya shafi wato al'amura na gudanarwa da kuma sanya tallace-tallace, shi ma miliyoyin daloli ne, kusan an ce dala miliyan 40, wanda in ka tara abinda FIFA take samu na gudunmawa da kuɗin tallace-tallace da kuɗin kaza, yana haura dala biliyan 2, yana haura dala biliyan 2. Wannan ba shine fa kuɗin gudanarwa ba. To tambaya anan, wannan dala biliyan 2 in ya tsaya a haka, wannan tsohon datas ne ma na baku, tukunna lokaci ya ƙure min ban tsaya na bincika latest one na last World Cup ba.
to bisa ga kaddarawa yanzu kaddara dala biliyan 2 waye yake bada dala biliyan 2? Isra'ila ce take bayarwa? America ce take bayarwa? Faransa ce take bayarwa? China ce za ta bayar? Mafi yawan kuɗin daga cikin kuɗaɗen gwamnatocinmu ne na ƙasashen musulmai, kuma mafi yawan cinikin mu muke musu, ma wai magana ciniki ne. To banda kuma kuɗin da ake samu na programs da ake saukewa, wanda ƙarƙashin wannan programs ɗin mu yanzu Allah ya taimake mu ma sai yanzu ne muka kai zuwa ga 4G. Amma ƙasashen da suka yi nisa kamar ƙasashen Larabawa da suke ba wa technology mahimmanci, yanzu programs ɗin da ake amfani da su wajen kallon bal ɗin, da irin PlayStation da kamfaninnukan da suke sponsoring ɗin bal ɗin suke shiryawa, da irin TV games na su da animations ake cewa kome na irin su 'yan bal ɗin, da irin mahaukatan kuɗin da ake samu na data yanzu su ma da za a tara su za ka ga budget ne na ƙasashe daban-daban a daidai lokacin da yawa daga cikin ƙasashen musulmai suke fuskantar barazana ta tattalin arziki, a daidai lokacin da rikici yaƙi cinyewa tsakanin diplomasiya ta Iran da diplomasiya ta Mamlakatul Arabiyyah ta Saudiya, tsakanin Houthi a Yaman da kuma al-Mamlakatul Arabiyyah ta Saudiya, tsakanin talakawa da ake zalunta a Suriya da gwamnatin Siriya, tsakanin Misra, gwamnatin Misra da masu kishin addini a Misra, tsakanin kaza. Wannan mu duk a wuraren mu ake yi, amma wannan aka tafi can wurin su kuma gana ce ta shagala da wargi, kuma duk da kudaden gwamnatocin mu ake yi. Sannan idan da zaka shiga kuma irin abubuwan da ake sawa na golden boot da ake bayarwa, lambar da tafi kowace lamba shahara, golan da yafi kowanne kama abin nan tsare gida, wanda in ka ji mahaukatan kuɗi kuma sponsorin ɗinsu ake yi, shi ma abin zai ɗauke maka hankali ya sa ka abin nan. Sannan inda za mu koma ta fuskar rayuwarmu, yaranmu irin yadda suke yin kitso, da wa'insu da suke shafa fenti a jikinsu, da yadda suke yin dayin, da yadda suke yin aski, wanda yana cin karo da kyawawan ɗabi'u na musulmai da kuma abubuwan da za su iya wa mutum tasiri ma a abin da ya shafi lafiyarsa, banda kuma irin haɗarin da ake yi wajen celebration saboda wani club ko wata ƙasa ta ci bal, wanda ko mu a nan Najeriya sakamakon ɗaukar ƙwallo da Najeriya ta yi a 1996 a Olympic, mutanen da suka mutu a kowane gari sai ka ji an ce maka wani a lokacin, kamar yadda ake in an ci zaɓe sai ka ji an ce mota ta zo ta kaɗa wannan saboda celebration, ƙasa ta ci bal, wane ya mutu, wane ya mutu. To banda kuma raba dare da ake yi a zauna ai ta kallo ai ta kallo ai ta kallo, shine wani mawaki yake cewa hal filistin, wanda yaji irin yadda ake shewa da hargowa, yace hal filistinus turiddat ada lil aqsa maqama hal jiyushil fath adat fil muthanna wa usama هل مسحنا دمع حزن عبر أجفان اليتامى هل حصون الظلم دكت واقتحمناها اقتحاما أم صلاح الدين لبى طهر آهات الأيام فانبرى شخص وقال ليس يدري ما الشهامة أيها المسحور لهب مهلا فاز بالدور الكرامة. yace yanzu dan Allah ƙaran nan da ake yi musulmai sun kwato Filistin ne, shi yasa ake ta wannan munnar? Adal al-Aqsa maqama, ko Masjid al-Aqsa yanzu ya dawo matsayinsa na Masjid al-Aqsa, zaka iya biyan visa ka yanki tikiti ka je ka bautawa Allah a can, la tushaddu rihal illa ila salasi masajid. Wannan ce ta sa kuke wannan munnar? Hal jiyushil fathi adat, ko kuma a'a rundunar da aka tura domin su je su bude Sham da Farisa da Rum su ne suka dawo aka bada labarin nasara da suka yi fi musanna wa Usama, musanna da ya tafi Farisa wa Usama ibn Zaid da sayyidina Abubakar ya tura shi zuwa ga Rum. Hal masahna dam'a huznin abra ajfanil yatama, ko mun gama shafe hawaye na bakin cikin matan da mazajen su suka mutu da marayun da muke da su. Hal husunuz zulmi dukkat, ko kuma an gama dandake katangu na zalunci, waqta hamna hattihama, mun shiga cikin garuruwan da azzalimai suke zalunci, mun kwace mun shimfida adalci, shi yasa kuke wannan ihun kuke munna.
am Salahuddin labba tuhra ahatil ayama, ko kuma Salahuddin ya ce ya jiyo kukan mata da aka kaskantar a Filistin, ya ce ku kwantar da hankalinku zan fito gobe in je in kai muku ɗauki, shi yasa kuke wannan ihun kuke minna. Wannan tambaya yake yi, sai fambara shakhsun, sai wani ya tashi ce kai da Allah rufe mana baki. Wa qala yace laisa yadri mashahama, kaji wannan yana ta lissafa mana wasu abubuwa, shi bai san mecece jarumta ba. Ayyuhal mashhuru mahalan, kai da aka sihirce ka tsaya. Faza bid dawril karama, kulab din mu ne ya ci, shi yasa muke wannan ihu. To dan Allah jama'a, da wannan Allah ya umarce mu, wannan shine abin da Allah ya ce mu yi. Ubangiji fa abin da ya ce iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. kaji yadda ka san lokacin nan ake gaya mana, Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, mutane fa hisabun su saura kirs yazo, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, amma gaba ɗaya mutane suna cikin shagala da gafala, gaba ɗaya ma ba sa fuskantar hisabun, sun bashi baya. ma ya'tihim min zikrin min rabbihim muhdathun, ba yadda za a saukan musu da wani wa'azi sabo daga ubangiji, illa istama'uhu wa hum yal'abun, zaka ji suna sauraron sa amma suna wasa. lahiyatan qulubuhum, gaba ɗaya zuciyarsu ta shagala. To da Allah jama'a, mu ba haka muke ba sakamakon kwallo, abin da muke kenan. Abin ya kai ba babba ba yaro, ba mai hankali ba mahaukaci. Wani lokacin ma akan sami yaran da suke rataye cross saboda wani celebrity, wani wani dan wasa shi ma yana rataye cross din. Da irin halin da mutum yake shiga idan subscription ɗinsa ya ƙare na tashar da yake kallon bal ɗin, kaga yara sun zo sun addabi mahaifinsu. Inda almajiri zai zo ya yi bara, to ya san akwai nassin da ya haramta bara, zai ce kai ba manzon Allah ya haramta bara ba, amma kuma zai iya sayewa ƴaƴansa, zai subscription na Go TV ko DSTV ko Star Times ko irin tashoshin da ake subscribing domin ka kalli ball, wanda zai yi subscription mai tsada kawai dan saboda kada lokaci ya kure masa. Wani ma a sanadiyar kallon ball din zai sa sola a gidansa, wani a sanadiyar ta zai tashi inji. Amma an sako karatun Dr. Kabir Asghar a Sunna TV Kano, ko an sako karatun Malam Bashir ko karatun Sheikh Malam Nura ko karatun kowane malami ne ma, in an ɗauke wuta a yi haƙuri, amma in ball ce za a saka a kalla. To kun ga irin tasirin da ball ta yi mana. An samu a ƙasashen Larabawa inda su suka fi mu shagala, dan aje a kalli Premier ko a kalli La Liga ko a kalli World Cup, aje garin a kalla. An sami yaron da yake, yara ma ba yaro ba, da yake kokarin ya je ya siyar da kodarsa saboda ya samu kuɗin da zai sponsorin ɗin kansa, saboda iyayensa ba za su iya bashi kuɗin ba. Kuma mu nan ana aje tukunya, yaro ya je ya sace ta ya kai ta wurin masu aluminium don ya samu kuɗin da zai biya ya shiga gidan kallo ya kalli ƙwallo. Kun san ana wannan. To jama'a, wannan shine halin da muka tsinci kanmu. Abin takeici wani lokacin kuma hadda mata ma, ita ma mace ka gani ta iya yare na yan bal fiye da yanda baka zato, amma yaren ilimi yana mata wuyar ɗauka. Kaga yaro bai iya turancin kirki ba, amma duk sunan ɗan bal ko daga Rasha yake, su ne za ka ga waɗansu irin sunaye, sai ka ga harafai uku ba wasali. Kai da kai boko mai zurfi ma ka kasa karantawa, amma yaro da ya zo shi ya saba, za ka ji ya murje ya karanta. Amma an ce haddathana Musaddad, in malam ya ce Musaddad shine Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawri, ya ce wannan wani irin suna ne irin na aljanu. To amma shi wancan Musaddad ya masa wuyar faɗa, amma sai ka ji suna wani katon arne amma ya iya faɗarsa cikin kwanciyar hankali, ya iya furta sunan, ya iya rubutawa, amma kuma a jaraba zai faɗi ne ko ya faɗi waye. Amma a maganar bal da a ce tambayar bal ake, wallahi da examiners sun sha mamaki.
sai abu na 8 cikin abubuwa guda 10 shine irin ɓannar da bal ta yi mana. Bal ta yi mana ɓanna ƙwarai da gaske, kamar yadda muka ambata a sama, wanda a sanadiyar bal ana samun mutanen da suke ƙin yin sallah. Akwai wanda zai ce wallahi tunda aka ci kulab ɗinsu ba zai sallah ba, shikenan an abakacin sallah an janyo wa sallah. Jama'a ana haka ko ba a yi? Ana yin haka. A sakamakon za a yi bal wani ba zai je karatu ba zai je saurari karatu. A sakamakon ana yin bal wani ba zai yi muraja'a karatu ba. A sakamakon ana yin bal wani zai faɗi jarabawa saboda bai yi karatu ba. Kai an taɓa samu a ɗaya daga cikin ƙasashe manya na duniya da aka yi World Cup na Germany, lokacin da suka ci gaba ɗaya suka cire kayansu, jasi ɗin tasu koriyar jasi ce, suka saka farar jasi wanda kowa a jikin jasi ɗin nasa an rubuta "We belong to Jesus Christ, Jesus loves you, nahnu nantami lil masih, al masihu yuhibbukum." Kuma gabaki ɗayansu suka yi anko, kaje ka bincika ka gani. To kaga jama'a, bal ta yi mana tasiri. Wannan shi yasa wasu daga cikin manya-manyan malamai, kafin mu je zuwa ga babi na ƙarshe, suka haramtawa kansu kallon bal ma gaba ɗaya, wanda za mu ji. Wani mawaƙi yake cewa annasu tasharu indahu mabhuratun hatta as-saba wa idha da'a da'il kifahi wa qala hayya 'ala al-falah ghatta al-jami'u bi nawmihim fawzu al-fariqi huwa al-falah صارت أجل أمورنا وحياتنا هذا الزمن ما عاد يشغلنا سواها في الخفاء وفي العلن عجبا لآلاف الشباب وإنهم أهل الشيم دخل العدو بلادهم وضجيجها زرع السنم أيسجل التاريخ أننا أمة مستهترة شهدت سقوط بلادها وعيونها فوق الكرة. hankalin mu yana kan bal. Allah ya ji kan malamin mu Sheikh Abdullah dan gidan Muhammad al-Amin Shanqiti, ba dan ya mutu ba, yace shuf ajab tajib al-insan umruhu 70 sana lakinnahu yusaffiq ala al-qura. Kaga mutun shekararsa 70 amma yana tafi. Yanzu kwanaki wani inde ba irin sharri ne na social media ba, wani tsoho aka nuna akan bango, akan garu ya hau kan gini, ana kallon bal ɗin. Kasan in aka ɗauko, idan shi ɗan wasan ya ɗauko bal ɗin yana karkatar da zuciyarka ne, yana tafa kana karkacewa, in kai gari in kana son ya ci kenan, in kuma a can kake kana ƙoƙarin danno wa'yancan da zuciyarka. To shi an tafi ana yin can yana yin nan, bai sani ba har sai da ya faɗo ya tuntsuro daga kan garin. Kasan wani lokacin aka hantsila kai ba sai ka ji ka hantsila. Kun ga yadda ake wasa da mu. Da shedan, ina ga shedan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ci nasara a kansu wajen jan hankalin mutane. Abinda fa aka yi statistically sama da mutum biliyan 2.5 ne suke kallon World Cup in ana yi. 2.5 billion. Mutanen duniya gaba ɗaya biliyan nawa ne? 8 da wani abu. Kaga kenan in ka kasa mutum nawa ne kenan ba sa kallon World Cup ɗin a lokacin. Yanzu da zarar an fitar da tikiti na shiga stadium na wasanni a manya-manyan teams club, minti 30 bayan sanarwar bil ijma gaba ɗaya tikitin zai ƙare, kuma zai iya appreciating in ka siya 'yan black market sukan iya cin riba sama da 300% na abin da suka siya a cikin abin da bai kai awa 8 ba. Da zara an yi ilani cewa mawqin FIFA ya ce an fara sayar da ticket na World Cup, to ka online ake siya ko kafin kai rijista kana dora hannunka kana kokarin rijistar ma zaka ji an ce babu wurin da ya rage. Kuma saboda bala'i malam, in ka zo fa a cikin stadium din, a tsarin standard na stadium din har da gurin makafi da waɗanda suke da gani garara aka ce da FIFA to yaya za ku buɗe wurin makafi? Suka ce ai dan su samu falalar a gabansu aka yi bal ɗin, amma masu sharhi ai suna isan musu da saƙo. Kuma kaga wani baƙin makawan
abinda nake nufi idan ya zanto ya mayar da zuciyarsa ta koma zuwa ga rayuwarsa ta tattara akan bal, shi kuma ka wai shi burinsa shi ma sai ya shiga, kuma in aka yanke makaho ne zai shiga to makahon ne zai shiga, wanda ba makaho ba zai shiga. Akwai kuma bakuncin karuwai da ake karɓa, akwai karuwai rasmiyan wanda su ma dole sai an ba su allocation in ta zo da rijista cewa ita, kusa akwai kasashen da suke rijistar karuwai, ita karuwa ce za a ba ta dama. Sannan akwai makaɗa, su ma sai an ba su dama, ma'aska masu yin aski sai an ba su dama. In ka ga yadda ake tsara abin zai tabbatar maka da cewa lallai akwai kutun gwila a ƙasa, wanda mu kawai iyakanin ake nuna mana, amma a haka muke haukacewa. To in duk gaba ɗayan muka tattara za mu ga lallai bal ta kai ta zama irin matsalar da giya da caca suke haifarwa, to ita ma bal tana haifarwa. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Kaga kenan ana shagala. Sannan ubangiji yana cewa qul man yakla'ukum bil layli wan nahari minar rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Wa yake kula da ku a dare da rana in ba Allah ba? Amma mutane da yawa sun bijire ga biran ambatan ubangijinku. Haka 'yan wuta ranar alkiyama Allah ya ce wa nada ashabul nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna allaha harramahuma 'ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu biayatina yajhadun. 'Yan wuta za su ce da 'yan aljanna afidu alaina min alma'i, ku taimake mu da ruwa da dan abin da Allah ya azurta ku da shi. Sai 'yan aljanna su ce to ai Allah ya haramta waɗannan abubuwa biyun ga kafirai. Su waye kafirai? Wanda suka mayar da sararsu ko addinin su ya zama wasa ne da wargi, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce yau za mu kyale su kamar yadda suka kyale shiri da tanadi na wannan rana ko suka manta da ita. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma musu da suke yi da ayoyinmu. Shi yasa wani babban malami a cikin manzumarsa Sirajul Ulum, Abdullahi bin Abi Yahya al-Masari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wala'ibul kurrati laysa madhhabi idh fihi lil qitali aqwa sababi yudannisu al-muru'ata al-hasina wa yatrudu al-waqara was-sakina fama ra'aytu fiha shay'an yuhmadu fatarku fi'lihi ladayya ahmadu. Yace wala'ibul kurati laysa madhhabi, ni wasa da ƙwallon kafa, wasan ƙwallon kafa kwata-kwata ba tsari na bane. Idh fihi lil qitali aqwa sababi, saboda aima wato bal tana da ɗaya cikin manyan dalilan da suke haifar da fada. Kun san akwai lokacin da sai da FIFA sai da ta sharɗanta wa Ingila lalle idan za su taho World Cup to su taho da jami'an tsaronsu na Ingila, saboda an san haukan supporters na Ingila, domin suna tada hankali su hana ruwa gudu. Kuma a 1969 bayan samun yanci, lokacin yakin basasa na Najeriya, ka yi googling, ka sa a google yanzu kana da shi, ka sa sokawa wo ta WAR na yaƙi wa kamar second world war, first to kuma ce wo da yadda za a gane turancin mu na Hausawa. To akwai harbu kuratil qadam, yaƙin da sunansa ma kenan yanzu a tarihi, sokawa, yaƙin da aka yi shi sakamakon bal tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Hindaros, ko mu da larabci muna ce musu Hindaros, da kuma
dama akwai ɗan tashin tashina tsakaninsu, amma bayan sulhu da ɗan samun kwanciyar hankali sai bal ta haɗa su. To bal ɗin nan da ta haɗa su a sakamakon ɗaya garin ya ci ɗaya garin, wannan shine ya haifar da yaƙi, sai da aka yi kwana 7 ana yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa fa, tsakanin Hindaros da Salvador, wanda a sanadiyya haka an rasa rayuka. Sai da aka kwan 7, kai googling yanzu haka zaka gani, prove me wrong. So kawo to shi yasa shi al-allamatul masari yake cewa wala'ibul kurati laysa madhhabi idh fihi lil qitali aqwa sababi, tunda koda ba haram bace ba ma, tunda tana hada fada ni ba ruwana da ita. Yudannisul muru'atal hasina, mutuncin da kake da shi bal tana iya zuban maka da shi. Wa yatrudul waqara was sakina, kuma tana koran nutsuwa. Al-waqar nutsuwar da take a aikace, wasakina nutsuwar da take a magana. To duk gaba ɗaya mutumin da yake bal, in kana kallon sa hankalinsa fita yake daga jikinsa. Yanzu ka samu malami mai mutunci yana son kulab ɗin da ba shi kake so ba, sai kulab ɗinsa ya ci kulab ɗin da kake so, take a wajen har malamin ma za ka ji ka tsane shi. Kuna kalla yadda ake habaici da zub da mutunci. Mutum ne zai shiga yana shekara 40-50, ga yaro na malamin islamiyya yana koyar da yara, ya kai shekara 35-40, ga wani ɗalibin sa na ɗan shekara 18, yana ji yana cewa mu ba ruwanmu da 'yan bakin gida, abinda yake nufi 'yan kulab ɗin ku kai ma ɗan bakin gidan ne. Wannan in bai ɗauko ashar ya maka ba kenan. Kun san dama gidan kallon bal ashar a kyauta ake yin sa, wanda ba bai san yadda ake yin ashar ba in ya je zai gani. Banda 'yan neman maza da suke fakewa da layin shiga wajen kallon bal, wanda kowa ya san akwai wannan. Kuma banda ɓannar kuɗi da ake yi, Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun a cikin surati Yunus. Shi yasa wani mutum yake cewa amdal jusuri ila al'ula bi zamanina kuratul qadam ko kuratul qadam tahtallu sadr hayatina wa hadithuha fi kulli fam wa hiya at-tariqu liman yuridu khamilatan fawqa al-qimam ara'aita ashhara 'indana min la'ibi kuratul qadam ahum ashaddu tawahhujan am naru barqin fi 'alam. Yace amdal jusuri ila al'ula bi zamanina kuratul qadam, hanyar da tafi saurin kai ka zuwa ga ɗaukaka a wannan zamanin shine harkar bal. Tahtallu sadar hayatina, ta shiga ƙololuwar rayuwarmu, wa hadisuha fi kulli fam, duk wanda ka je zaka je yana iya gaya maka labarinta. Wa hiya at-tariqu liman yuridu khamilatan, duk mutumin da yake son madurguji wani tuwo ne da ake yin sa na zuma a wancan lokacin. At'amahu Uthman ibn Affan ar-Rasula sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yake son tuwo, to in ya ba harkar kwallon dai ta karbe shi zai samu. Ara'aita ashhara indana min la'ibi kuratil qadam, a yanzu ko kaga wanda ya kai dan wasan kwallon kafa shahara. Ahum ashaddu tawahhujan, wani da yan bal am naru barqin fi alam, da kuma wuta da take kan dutse wacce aka fi hangowa ne, an fi hango dan bal ko wutar da take ka. Lokacin muna almajirci a Madina, sai kun haɗu da mutum ya ɗauke ka a mota ko kuna tafiya, min aina anta, in ka ce Najeriya, masha Allah, ta'rif amokashi, ta'rif okosha, ta'rif wani yan bal, ta'rif rashidi yakini, sai ya ta baka labarin da yake mutum tun shekarun baya ne, saboda sun shahara labarinsu ya je ko ina. Arne ne musulmi ne, wannan duk bai dame su, a hammushe dan bal ne. To jama'a, da wayannan abubuwan za mu isa zuwa ga mas'ala ta ƙarshe, ita ce mas'alar hukuncinta a shari'anci. To game da abin da ya shafi hukuncin wasanta, kawai a hura leda ko fata ko a ɗauki wani abu, wata roba, a dinga buga ta daga nan zuwa can, kuma a ƙaddara cewa in ta isa waje kaza shine an ci, in ta yi waje kaza shine an yi asara.
wannan asalinsa wani abu ne da ba shi da bigire a shari'a ta fuskar a hana ko a bari. In mujarradin haka ne kawai yanzu mutum ya ɗauki roba yana ta juggling, yana ta ɗora ta akan kafarsa, yana wurga ta sama, yana ƙara dukanta tana yin sama, muddin ba ya bayyana cewa za ta iya cutar da kafarsa ko ta cutar da wani a wajen ko ta shagalar da shi ba. In dai ba wannan bane, mujarradin yin ta kawai ba haramun bane. To amma duk da haka, dangane da abubuwan da ke tattare da ita, nau'in na abubuwan da na lissafa muku a farko, yasa malaman zamanin nan suka kalle ta ta fuska biyu. Fuska ta farko wanda suka yi bayani dalla-dalla, kamar kuma wannan shine ra'ayin mafiya yawan malamai. Daga ciki akwai maganar da aka ɗauka daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, kamar da ke cikin Al-Fatawa al-Misriyya a muktasar nasa shafi na 251, wanda an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, game da abin da ya shafi wasan ta maula a matsayin tsere, a buga ta a dinga binta da gudu kafin ta kai irin tsarin ta na yanzu kenan. To sai Sheikhul Islam, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wala'ibul kurati idza kana qasdu sahibihi almanfa'ati lil khair, wasan kwallo ta maula inda ya zanto wanda zai yi wasan domin ya amfanar da doki ne, kamar wacce zaka hau doki ka bita irin wacce ake yi, war rijal da kuma wanda suke yi a ƙasa, bi haisu yusta'anu biha 'ala al-karri wal far, domin idan kai ta ka ƙware ka iya samu ka taimaki kanka wajen kai farmaki da kuma ja da baya domin ƙara shiri idan ana gurzawa da makiya Allah. Wa bi haisu yusta'anu biha 'ala al-karri wal farri wal dukhuli wal khuruji, da shiga da fita cikin filin daga, wa nahwihi fil jihadi, wa gharaduhu al-isti'anatu 'ala al-jihad, kuma ya zama kana yi ne dan kai karfin da in an zo jihadi ba za ka sha wahala ba, jihadin da allazi amara Allah bihi wa rasuluhu amara Allah bihi rasuluhu sallallahu alaihi fa huwa hasan. Ibn Taymiyyah ya ce to wannan zai zama abu ne ma mai kyau. Wa in kana fi dhalika madarra bil khayl, amma idan ya zanto idan aka yi wannan ta maulan za a cutar da dokin in akan doki ne, war rijal da kuma kafafuwa, fa innahu yunha anhu, to wannan haramun ne. To kaga wannan tafsili ne a cikin al'amarin. Sai mu duba duk kwallon da zai zanto a cikin ta ba cutarwa, to halal ne. Kwallon da zai zama a cikin ta akwai cutarwa ta fuskar addini, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar lafiya, ta fuskar kwakwalwa da tunani, ta fuskar zamantakewa da daidaito na al'umma da zaman lafiya, to in ya zama akwai cin karo da wannan, to a maqasid na shari'a haramun ne. Amma in ya zanto tawo funta gaburan wannan, to ba haramun bace gwargwadon wannan fatawar. Ibn Muflih, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Furu juz'i na 4 shafi na 458 yake cewa wa qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahumullah jami'an, kullu fi'lin afda ila muharramin, duk wani aiki da ya kai ka zuwa ga haramun, sai Ibn Muflih ya ce kathiran, ma'ana haramun din ya zama da yawa, harrabahu shari'u, to shari'a ta haramta shi, idza lam yakun fihi maslahatun rajiha, sai dai idan zai sa ka aikata haramun, amma kuma barin aikata shi kuma zai sa kai saura a haramun din da yafi haramun din da ka aikata, to kaga ai gwanda ka aikata karamin haramun dan ka tsira daga babban haramun. لأنه يكون سببا للشر والفساد، قال وما ألهى وشغل عما أمر الله به فهو منهي عنه. duk abin da ya shagalar da kai gaburan abin da Allah ya umarce ka da shi, to haramun ne shi, wa illam yahrum jinsuhu, ko da asalin abin ba haramun bane ba, ka bai'in wa tijaratin wa ghairihima, kamar ciniki da siye da siyarwa da sauransu. Sai Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda yake a cikin littafin da al-Ba'li, Allah ya ji kansa da rahama, ya hada na al-ikhtiyaratul fiqhiyya na Ibn Taymiyyah,
shafi na 233 yace wa ma alha wa shagala amma amara Allah bihi fa huwa manhiyun anhu. duk abin da ya shagalar da mutum ya ruɗe shi ya shagalar da shi ga biran abin da Allah ya yi umarni da shi to wannan abin haramun ne ila akhir ma zakar. To yanzu mu kalli bal sai mu ga duk bal ɗin da yinta zai shagalar da mai yinta ko kallanta ga biran yin sallah to wannan bal ɗin haramun ce. duk bal ɗin da za ta sa mai yinta ko mai kallanta ya bar addini to wannan haramun ce. duk bal ɗin da za ta sa mai yinta ya bayyanar da wani nau'i na tsaraicin da shari'a ta haramta a bayyanar da shi haramun ce. duk wata bal da za ta saka a yi ɓannar kuɗi, ɓanna a yare na al'ada, a kashe kuɗin da suka huce misali. yanzu idan ka ji jihohinmu abin da suke kashewa ƙwallon ƙafa, na tabbatar da wasu gwamnatocin ba sa kashewa ɓangaren tarbiyya. yanzu ka je DYD, Directorate of Youth Development, a jihohinmu na arewa kawai, DYD, Directorate of Youth Development, ka je ka ji nawa ake ware musu overhead da kuɗin budget. sannan ka je kuma Directorate na Support, ka ga nawa ake ware musu. kaga idan 'yan ƙwallon ƙafa na jihar za su fita wasa na ƙwallon ƙafa, irin estakot da ake ware wa ma'aikatan da 'yan bal ɗin, to kuma in za a fita musabaka ta alƙur'ani a wannan jihar nawa kuma ake warewa. ka yi wannan simple analysis ɗin da comparison ɗin a iya garinku kawai, sai kaga anya kwabal ta zo mana da alheri. kaga coach wanda ake ɗaukowa ake biyansa da 'yan wasan da ake biyansu waɗanda suke kare martabar wannan jihar ta fuskar ƙwallon ƙafa, to ka ɗauko manya-manyan malaman garin da manya-manyan alƙalan garin da manya-manyan jami'an tsaro na garin, ka auna albashin da ake basu da albashin da ake bashi da kulawar da ake basu da kulawar da ake bashi da irin mahimmancinsa da mahimmancinsu da kuma amfaninsa da aikinsa da amfaninsu da aikinsu. nan kaɗai ya isa ka tabbatar da cewa akwai ɓanna a cikin ƙwallon ƙafa. kuma ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. duk wani abu da yake ɓanna Allah baya san sa, kuma wannan gaskiya ɓanna ce. to a taƙaice sai mazhaba ta biyu, ita ce mazhabar da suka tafi akan ba ma wani magana sassauci, kawai haramun ne mutlaqan, wanda akwai kuma manya-manyan malamai da a ra'ayinsu sun tafi akan wannan. daga cikinsu akwai Sheikh Abdulrahman ibn Muhammad Al-Qasim rahimahullah, babban malami na Madina. a cikin littafinsa Ad-Durarus Saniya juz'i na 15 shafi na 200 yake cewa faslun wa min al-malahi, daga cikin abubuwan da suke shagalar da mutane, ma yusammunahu la'ibul kura, akwai abin da ake cewa wasan ta maula. lam yakun fi ahadil khulafa'i, ba a yi shi a lokacin sahabbai ba, wala mulukil muslimina, ballantana dauloli na musulmai, wala fi hadhihi ad-da'wati al-mubarakati an-najdiyya, yace kai hatta a lokacin Muhammad bin Abdul Wahhab a tsarin mu a nan Saudiya ba mu san da shi ba, ila wafati Sheikh Abdullah. wa inna ma sarat ila hadhihi al-mamlakati min talamid al-gharb, wa inda suka fara kawo mana bal sune almajiran da suka yi almajirci a turawa a kasashen yamma, haisu talaqqatha ba'd ad-duwali al-munhalla an at-tarki wa ghayrihim faqad raghiba fiha man qalla nasibuhu min al-ilmi wad-din. yace wanda suka karbi wannan za ga yawanci ba su da addini, kuma gaskiya maganar gaskiya duk da cewa ma iya cewa akwai mujazafa a cikin maganar. abin da yake nufi na mujazafa magana ce da tafi kama da mahalliya a wada'in mamlaka lokacin da yake wannan maganar. so amma idan ka ɗauki maganarsa akwai gaskiya a ciki, za ga farko asali da mutanen kirki ba sa bal,
in ka lura da yana ɗaya daga cikin ayyukan masha'a yaro ya fita ya bal. Yanzu duk wanda ya kai shekara 40 da wahala an ba a taɓa dukansa akan bal ba a gidansu, saboda baya cikin abin da iyaye suka yadda da shi. Zaka ga duk masu bal, duk iyayen da suka yadda 'ya'yansu su je su bal a da, za ga yawanci ba mutane ne masu addini, yawanci 'yan takarda ne da 'yan duniya galibinsu. Kun san 'yan takarda yanzu ba 'yan takarda ko? Da 'yan duniya da kuma waɗanda suke basu damu da addini ba da masu sakaci a tarbiyya. Za kasuwa masu arziki ba a bar. Yanzu ne dai ta shiga kowane gida, yaro ma sai kaga wai uban yana son ma 'ya'yansa ya zama club ɗinsu daban nasa daban, kuma a zauna shi yana supporting ɗin kaza, matarsa tana supporting ɗin kaza. Kaga lalacewa ta yi lalacewa ke. To daga ciki akwai mufti na mamlaka a Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma a cikin majmu'u fatawa nasa yake cewa bi munasabatil hadisi anil al'abir riyadiyya wa ta'rijina anil la'ib bil kura wa iradina ma dhakarahu ash-Sheikh Ibn Taymiyyah min an-nahy عن اللعب بها إذا كان فيه مضرة بالخيل أو الرجال يحسن أن نغتنم هذه الفرصة لنقول yace muka yi la'akari da magana Ibn Taymiyyah da irin yanayin bal, to bari mu amfani da wannan daman mu ce bi anna al-la'iba bil kurati al-an, wasa da ta maula a yanzu yusahibuhu min al-umuri al-munkara, akwai ababan ki yanzu da suke tare da wannan, wanda a ciki akwai abin da ma yafdi ko ma yaqdi bin nahyi an la'ibiha, wanda abubuwan kawai aka kalle su za a iya cewa haramun ne a yi ta. Sai ya kawo abubuwan, yace na ɗaya, thabata ladaina muzawalati la'ibiha fi awqatis sala, mun samu labarin cewa ana yin ta a lokutan sallah. mimma tarattaba alaihi tarkul la'ibina wa mushahidihim lis-salah, wanda wannan yana sawa masu kallo da masu yi ba za su yi sallah ba. Aw salati jama'atan, ko kuma dai koda sun yi sallar su kadai suke yi ba a jam'i ba. Aw ta'khirihim ada'iha an waqtiha, ko su yi jinkirin yin ta. Wani lokacin har kasaru ake yi, har jam'i ake fa a filin bal. Wayannan masu dan san sa hada din wa duniya ya ce to kaga yanzu in aka shiga sallar nan fa, in aka shiga bal din nan, aka shiga wasan nan, kun ga abinda za a yi muna da uzuri ba haɗe sallar mu. An samu wanda suka yi haka. Ya ci gaba, ya kawo na biyu, yace ma an tabi'ati hadhihi al-lu'bati min at-tahazzubat, akwai raba kai da kungiyanci, au itharatil fitan, ko kuma hada fada, wa tanmiyatil ahqad, da kuma ƙara bunƙasa kiyayya da bakin ciki a cikin zuci. Wa hadhihi an-nata'ij aksu ma yad'u ilayhi al-islam, kaga ko musulunci yazo da kishiyar wannan. Min wujubi tasamu, wajibi ne mu dinga karɓar uzurin juna, wa ta'aluf da haɗin kai, wa ta'akhi da ƴan uwantaka, wa tatahirin nufus da tsarkake zukata, wa dhama'iri da tsarkake abin da yake cikin zuci, min al-ahqadi daga kiyayya, wa dhaga'ini da kwafe ko ci juna, wa tanafur da kuma kiyayyar juna. Na uku yace ma yusahibu al-la'iba biha min al-akhtari ala abdanil la'ibin, yace kuma sannan in ka kula fa ƙwallon ƙafa fa akwai haɗari fa. Wani lokacin fa in kuka jera da gudu kuka zuba gudun nan, in wani ya ɗan sa maka ƙafa fa sai ka faɗo sai ka raya kuma. To kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wani in ya suɓale ya ƙoƙe kwankwasansa, wani idan aka gwiwarsa ta gurɗe, wani idan Moses ɗinsa ya taso sallah ma sai dai ya yi ta a zaune. To yace gaskiya wannan ma kadai ya isa yasa duk wanda ibada ta dame shi fa ba zai kai kansa inda zai samu abin da zai hana shi ibada ba. Na hudu yace arafna mimma taqaddama anna al-gharad min ibahati al-al'ab ar-riyadiyya tanshit al-abdan. Yace kuma abin da ya gabata ya koya mana cewa ai da shari'a ta halatta ma motsa jiki, ai an yi ne dan a sa wa jiki nishadi, wa tadarrubu ala al-qital, kuma ayi wa mutane training koda yaki ka iya tashi, wa qal'ul amrad al-muzmina, da kuma kakkaɓe cututtuka waɗanda suke zama a jikin ɗan adam. Walakin nan la'iba bil kurati al'an, amma yanzu in ka kalli yadda ake wasa da ƙwallo, la yahdifu ila shay'in min mubarrirati ibahati al-al'ab ar-riyadiyya, kamar yadda muka faɗa yanzu za ga ana sa World Cup ne da Nation Cup da European Cup
da kowane irin kofi ne ba wai don a kawar da cututtuka daga jikin 'yan wasan ba, a'a ana yi ne don a shagalar da masu kallon. Ku duba kwanan nan kukan da wasu suka dinga yi saboda Messi ya bar asalin club ɗinsa. Kuka fa wiwi. A'a, to ba wani club ɗin ya koma ba sai ya ci gaba da motsa jikinsa ba shikenan. Ashe abin ba maganar motsa jiki ba ce kawai. Akwai lauje a naɗi. To izuwa dai ƙarshen abin da ya faɗa, a cikin malaman da suke da wannan ra'ayin akwai Sheikh Hamud At-Tuwaijiri, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma ya kawo da dalilansa wanda saboda lokaci za mu taƙaita a ƙarshen ƙarshe jama'a. Malamai sun yi bayani akan kuɗin da mutum yake samu a matsayin ladan da ake bashi na ƙwallon ƙafa. To shi ma kamar yadda aka kasafta wasa da ita, to haka wasu malamai suke ganin cewa to in dai har an tafi akan haramcinta, to ai kamar bokanci ne haramun ne, karuwanci haramun ne, to kuma shari'a ta haramta hulwanil kahin da maharul baghi, to shi ma wannan dole ya haramta. To amma gaskiya wannan magana ce marjuha, magana da tafi zama daidai shine al'asulu wajen neman abinci shine yin abin da ba a nassanta haramcinsa ba kai tsaye, amma ba dukkan abin da ya halatta ba ne yake mai kyau. Manzo Allah sallama ya ce samanul hajjami khabith, kudin da ake bawa wanzami yace kudi ne wulakantacce, amma ko manzo Allah sallama an masa kaho kuma ya biya kudi, wanda ya nuna halaccin yi wa biyan wanzami. To shi ma wannan idan dai aka yi wani kwantiragi da shi akan cewa ka zo kai mana kwalla domin ka fito da sunan kasar mu ko ka fito da sunan jihar mu ko kungiyar mu, kuma ya je ya sauke wannan sharadin, abin da aka bashi akan kin kansa in ya ci halal ne, in ya baka kyauta kai ma halal ne. Amma yau a je gaban ubangiji ranar alkiyama kamar yadda yake cikin hadisin Abu Barzat al-Aslami cewa lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in, a ciki wa an malihi min aina iktasabahu, kace Allah a wajen wasa na samu. To ba wai za a ce haramun bane, amma kai kanka dai ka san ba za ka ji ka yi takama kamar yadda wani zai zo ya ce ya ubangiji kwadago ne aka biya ni, haƙar rijiya ne, noma ne, kaza ne aka biya ni. Ko ba komai dai zaka ga masu ƙwallon ƙafa wayanda suke ci da ƙwallon ƙafa a addinance ba su ne zaɓaɓɓun mutane ba, duk da cewa akan samu wayanda suke sun yi fice a cikin 'yan ƙwallon ƙafa, kamar yadda arna suke zuwa su yi rawarsu ta addininsu, ko wani ya nuna gicciye, ya nuna sama da ƙasa da gefe dama da hagu, yana nufin cross kenan. To kuma an fara samun wayanda su kuma in suka ci sai su tsuguna su yi sujudar shukuri. Kuma rahoto ya nuna akwai waɗanda a nan ma wasu suka san ma ma'anar sujudar shukurin, sai su tambaya me ya faru ne, a ce ai saboda a musulunci in an yi kaza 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 ake yi. An samu dan ƙwallon ƙafa kwanan nan ko kwanakin baya, wani da dan Cote d'Ivoire ne ko dan ina ne, yana yin kwantiragi a Spain. Lokacin da yake Spain din an tashi za a siyar da wani masallaci, za a tashi mutanen, ya siye su da kuɗaɗe masu tarin yawa sakamakon abin da yake samu na ƙwallon ƙafa. An samu masu aƙida ta musulunci umuman, irin su wani Alhaji Job da irin su ko Jub ake cewa ko Diop, an samu irin su Pogba, an samu irin su wanda za ga suna da aƙida ta addini. Wasu in sun ci bal ɗin ma a tsakiyar arna za su ɗaga hannu su yi addu'a ko in za su shiga, kuma wannan yakan sa waɗansu daga cikin arnan su ma su tasirantu da irin waɗanda suke son su, kamar yadda mu ma namu suke tasirantuwa da waɗancan. To amma alhukumu bil aghlabiyya, wannan ba za ka zalunce su ba. Abinda suke da yanzu malamai suna rubutu akan waɗannan matsalolin, akan hukuncin yin sujada saboda an ci ƙwallo, hukuncin yin addu'a don a ci ƙwallo, hukuncin cin kuɗin bal. Duka dai matsala ce bata gama nuna ba,
ba a gama samun daidaitaccen ra'ayi ba tunda suna ɗaya daga cikin almasailun nawazil, amma dai hasaba mattadhaha lana gwargwadon abin da ya bayyana a gare mu cikin abin da muka karanta cikin maganganun malamai, da yawa daga cikin malamai sun fi karkata zuwa ga asalin hanyar neman abincin ba ta cikin hanyar da take akwai haramci akan ta ƙarara, ba riba a ciki, ba ghishu a ciki, ba kaza ba kaza ba kaza, don haka kuɗin nasu asalin sa halal ne. To sai dai kasancewarsa halal kuma ba shi yake nuna cewa ya kamata musulmi ya yi burin a ce ta nan zai dinga cin abinci ba. A ƙarshe ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma ina ƙara jaddada cewa ba wani abu na gwaninta wanda ni na haɗa shi da kaina a cikin wannan abubuwa da na faɗa. Duka abu ne da in kai ma ka bincika za ka iya samun maganganun ko a dunkule ko a barbaje. Sannan kuma ina matuƙar farin ciki da godiya ga waɗannan 'yan uwa aminai kuma malamai na da suka kyautata min zato, suka bani dama kuma suka zauna suka saurare ni tare da ku masu sauraro in faɗi wayannan kalmomi. Abinda na faɗa na daidai ubangiji Allah ya bamu ladansa, wanda nayi kuskure kuma Allah ubangiji ya yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma duk da haka akwai damar idan akwai wani malamin da yake ganin akwai wata mas'alar da zai ƙara duba ta ya bincika ta ya sake goge ta, to akwai damar da za a iya bincika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.